السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق كل شيء بمقدار الواحد المستعان الحي المنان علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ثم الصلاة والسلام على سيد ولد عدنان مفتاح الجنان خير الإنس والجان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان مدى الأصول والأزمان إلى يوم يلتقان الجمعان فريقا في الجنة وفريقا في النيران أما بعد أحييكم بخير التحية مباركة من عند الله طيبة وهي أولها السلام وأوسطها الرحمة وآخرها البركة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته من أقرأ قوديا قال الله مدوك كم سرحي وانا يكاوم وانا رانا تا العربة دومين شي غبدا كراتو كمار يد مكفارة كمار يد مكفارة أجيا وانا شيرانا تا أكو غوانا وطنا رمضان domin karanta wannan littafi mai suna hadisai ɗari na mata littafi ne wanda ya tattara hadisai guda ɗari amma kuma duka hadisan guda ɗari sun yi magana ne akan mata an ɗauko hukunce-hukunce masu amfani ga mata aka tattara kamar yadda muka faɗa tun jiya malamin da ya rubuta littafin shine Salih ibn Abdullah al-Assaf shine malamin da yayi wannan aiki yayi ma mata hidima kamar yadda muka sani yadda abubuwa na musulunci suka zama wajibi ga maza to haka su ma mata sun zama wajibi a gare su yadda neman ilimi ya zama dole ga maza haka su ma mata ya zama wajibi sai sun nemi ilimi babu abinda aka bambance aka ce wannan maza kadai za su yi a musulunci idan mace za idan namiji zai yi to ita ma mace za ta yi kamar yadda kowa ya sani sallah da zakka da azumi da duk sauran abubuwa maza na yi mata na yi to wannan ne ya zama dole kenan sai matan su ma sun tashi sun samu ilimi ba su zauna a gida ba ba su neman ilimi idan wani abu ya zo kuma su rasa yadda za su yi to dalilin haka ne mala sai ya ga bari ya ware waɗansu darussa ya haɗa hadisi guda ɗari wanda suke cikin sahihul bukari da sahihul muslim domin ƴan uwa mata su amfana jiya mun tsaya hadisi na uku wanda muka ji daga cikin hadisin kamar yadda muka ji a jiya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata mu alamomin tashin alkiyama wanda daga cikin kamar idan ba a manta ba annabi ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama ilimi zai yi karanci za a ga da yawa daga cikin mutane ba su son karatu na addini za a ga mutum idan aka ba shi jarida duk turancin da aka yi za ya iya karantawa amma a baka littafi na larabci ba za ka iya karantawa ba a baka littafi na turanci biology ko physics ko wani abu baka shakka za ka iya karantawa amma a baka hadisin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma a baka qur'ani shine littafin da ya fi komi a sai a ga mutum ba zai iya karantawa ba sa'an nan ka tsara ƴaƴanka sun iya karatu na zamani na boko duk abinda aka ba su littafi wanda za su yi karatu bai musu wahala amma kuma littafin da yake na musulunci ne ko hadisi shi ne ke musu wahala to yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama sai na biyu sai annabi ya ce jahilci zai bayyana duk wanda bai da ilimi na addini to ana kiran shi shine jahili sai abu na gaba annabi ya ce haka zina za ta yawaita idan alamar tashin alkiyama ta zo baccin zina ta yawaita kuma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kara da cewa baccin zina ta yawaita sai kuma daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama sai mi idan ba a manta ba wanda muka ji a jiya sai maza za su yi karanta adadin namban maza za su dinga raguwa duk inda ake kashe-kashe tun daga Najeriya hatta kasashen da ba namu ba za mu ji wanda ake kashewa yaƙi ake annoba ne menene duk maza ne suka fi
suka fi mutuwa sannan kuma annabi yace mata za su yawaita duk inda aka ga an haihu 1 2 3 4 5 har zuwa 10 za a ji mafi yawanci ana haihuwa yaya mata gashi kuma maza na mutuwa kafin ka ga namiji an ce wannan matar shi ta mutu to an nuna maka mace 5 ko 10 an ce wannan mijin ta ya rasu ya mutu to wannan alamomi ne da suna nuna mama alama ta matsa kiyama ta matso har cikin hadisin annabi yace hatta takuna likamsina imra'a alqayyim wahid har sai an kai cikin alamomin tashin alkiyama lokaci ya zo mata 50 sun dogara a namiji daya ba mata 50 na auren namiji daya ba a samu mace guda 50 namiji daya yake daukan nauyin su ciki akwai ƴaƴan shi akwai matan shi akwai iyayen shi akwai ƴaƴan kannan shi ko ƴaƴan magaddan shi akwai kanwan shi ko yayen shi da sauransu da za a kilga a ga har mutum guda 50 duk suna kalkashin namiji guda daya to da an ga wannan lokacin ya zo kiyama ta matso yau za mu tashi hadisi na hudu shine hadisi rabi na'am a'udhu billahi minash shaitani rajim alhadithu rabi' عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال النساء للنبي صلى الله عليه وسلم غلبنا عليك الرجال فاجعل لنا يوما من نفسك فوعدهن يوما لقيهن فيه فوعظهن وأمرهن فكان فيما قال لهن ما منكن امرأة تقدم ثلاثة من ولدها إلا كان لها حجابا من نار فقالت امرأة واثنتين فقال واثنتين متفق عليه وانا شيني حديثي نهو تكيون وانا حديثي ميسونا المئات النسوية من أحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أحاديث النبوية حديث نهود دعا عن أنس عن أبي سعيد الخدري دعا أبي سعيد الخدري شيما تعالى دعا كم من ينصح بين وندس كروي تو حدثي قال سيئة قال النساء للنبي صلى الله عليه وسلم غلبنا عليك رجال يأتي ما تاسك وزوسك تي مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم maza sun jaye mu saboda duk sanda za a yi karatu maza ne a masallaci in ka tashi maza ne za su koyi sallah in aka yi kudubar juma'a su ma maza ne haka in aka zauna duk majalisi wanda ake koya karatu nan ma maza ke amsa karatu wajen ka haka in an je makabarta nan ma maza ne duk inda annabi zai je yana gewaye da sahabbai maza shi yasa mata su ma suka yi kwamiti suka wakilta waɗansu su zo wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su faɗa mashi ai maza sorin jaye mu duk inda aka je suke samun ilimi mu kuma ko da yaushe muna gida to mu ma muna son a bamu mafita kada mu zauna cikin jahilci ya kamata a saman mamu lokacin da za mu zo mu dinga samun ilimi domin mu san yadda za mu bauta ma Allah madaukakin sauki faja'alana yawman min nafsika sai suka ce mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna son ka sa mamu rana da kanka ka zaɓi ranar da ta yi maka ka sa mamu domin mu ma mu zo mu dinga amfana mu koyi karatu fa wa'adahunna yawman laqiyahunna fihi sai annabi ya masa alƙawalin wata rana sai ya sa musu a wannan ranar suka dinga zuwa suna koyan ilimi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa wa'adahunna wa amarahunna sai annabi ya musu wa'azi sai annabi ya umarce su daga cikin wa'azin da annabi ya musu fakana fiha qala lahunna daga cikin ranar da annabi ya ware musu da kuma wa'azin da ya musu a wannan ranar sai annabi ya ce musu ma minkum mimra'atun daga cikin ku duk wata mata wadda tuqaddimu thalathatan min waladiha illa kana laha hijaban minna daga cikin ku duk matar da ƴaƴanta uku suka rigaye ta mutuwa ta yi haƙuri to waɗannan ƴaƴan nata sai sun zama mata hijabi daga wutar jahannama ma'ana sai sun zama mata kariya daga wutar jahannama an fahimta ma'ana a takaice hadisin na karantar da mu matan sahabbai da yake mata ne masu san ilimi
ba mata bane wanda za su zauna a gida su dinga kallace kallace su dinga yawace yawace da an ce bi baki karatu za ta ce nan naje ina kaza ina buki ina suna a mata ne masu son su yi gogayya da maza amma waje aikin alkhairi sai suka ga to idan mutum baya da ilimi rabon shi kadan ne a musulunci babu abin da zaka yi wanda Allah ke so haka kuma zaka dinga abin da Allah bai so ba tare da ka sani ba sai suka yi committee suka zo suka ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai maza so bin jaye mu mu ma muna son mu shiga aljannan nan mu ma muna son lada amma kuma maza so bin jaye mu ko da yaushe suna tare da kai suna koyan ilimi ko da yaushe sahabbai maza suna tare da kai suna koyan karatu amma mu kuma muna a cikin gida to abin da muke so ka zaban mu rana da kanka wadda tai maka wadda za mu dinga zuwa mu koyi karatu to tun kamin mu je ko ina nan za mu fahimta da ladabi na ilimi idan kin je koyan ilimi ko kai ka je koyan ilimi ba kai zaka ce ma mallam na zo ba ina son lokaci da kaza na ware ba ni komai a koya mani karatu a zaka ba mallam zabi lokacin da baya komai lokacin da yake gani ya kamata lokacin da zai dinga baka ya ware wannan lokacin domin ya koya maka karatu idan kai baka komai baka san mallam yana wani abu ba a lokacin daga cikin ladabba na ilimi zaka mika ma mallam a dama shi da kanshi zai ga minti nawa ya dace ya baka shi da kanshi zai ga wace rana ce ya baka shi yasa mata suka ce ma annabi ka fidda mu rana da kanka wanda zaka dinga yi mu karatu a ciki sai annabi ya fidda musu to kuma zamu je falallago wannan tun daga farko cikin hadisin sai ya zo mamu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fidda musu ranai daga cikin wa'azin da ya yi musu sai ya ce duk cikin ku duk wata mata wanda ƴaƴanta yaranta guda uku suka rasu ta yi haƙuri to sai Allah ya sa suka riga ta rasuwa sai Allah ya sa waɗannan yaran guda uku sun zama mata hijabi daga shiga wutar jahannama ma'ana za su zama mata kariya daga shiga wutar jahannama faqalat mura'atun sai wata mata ta ce ita ta ga tana da yara biyu an ce yara uku idan ta yi shiru shi kenan ta sha ta ba za ta samu wannan falallai ba sai ta ce faqala sai ta ce wasnataini hada mai yara biyu sai annabi ya ce mata i hada mai yara biyu in kina da yara uku ko yara biyu suka riga ki rasuwa kika yi haƙuri to dalilin haƙurin da kika yi Allah zai kare ki daga wutar jahannama ki shiga ina ki shiga aljanna an fahimta da hadisin to idan ɗanɗanki ya rasu kika dinga kuka kika dinga ihu kika dinga kuka kika ƙi cin abinci a tare ƴan unguwarku su dinga baki haƙuri sai da aka yi sati biyu sai a ce ya haƙuri ki ce ai mun gode ma Allah hada ke wannan ai ba haƙuri kika yi ba kin yi kukan ne kin gaji kin rasa yadda zaki shi yasa kika ce kin yi haƙuri wannan ba haƙuri bane haƙuri annabi ya ce as-sabru inda sadimatul ula haƙuri na nan yayin karo na farko lokacin da abin ya same ka lokacin da kai haƙuri shine kai haƙuri ba a samu wani ba daga nan idan dan danki ya rasu in kika fara ihu hajja bi masallaci sai an je ki he can hawayen ya kare murye ba ta hitowa an ga kin yi shiru sai a ce miki ya haƙuri sai ki ce ai mun yi haƙuri ko kuma an yi kwana biyu an yi uku sai ki ce ai kin yi haƙuri to wannan ba haƙuri kika yi ba wannan ai ya zama dole kukan ya kare a ce dan danki gashi ya rasu sai ki dangana ki san Allah ya baki shi haka kuma Allah ya anshe shi wanda ya halicce shi shine Allah ya fi ki san shi amma ya baki kuma lokacin da Allah ya kaddara mishi ya dauka sai kika yi haƙuri sa'annan kuma wani lokaci a ce miki wani ya ƙara rasuwa shi ma ki haƙuri haka har sau uku to idan kika yi haƙuri Allah zai sa waɗannan yaran su zama maki hijabi na shiga wutar jahannama na ɗaya kenan annabi idan yaran ki biyu su ma kika jure kika daure kika yi haƙuri su ma Allah zai sanya miki waɗannan yaran su zama hijabi ma'ana su zama maki kariya na shiga wutar jahannama mun ga kenan ɗaya daga cikin falala ta aure duk wanda bai da aure yayi asara duk wanda gashi ko ga ta bata da aure to za ta yi asara falala da yawa ɗaya daga cikin falalar da za ta yi asara ko zai asara to akwai wannan hadisin kaga baka da aure balle ma haka samu yaran da dalilin su zaka shiga ni zaka shiga aljanna daga cikin falala aure in ka haihu din ma idan yaran suka rasu shi ma wata falala ce mai zaman kanta akwai wani sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yazo yace ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki cikin maholkin yaga an tada kiyama da aka tada kiyama ga wadansu yaranan sun zo a taron kiyama ga rana ga mutane na jin bala'in kishin ruwa wani tun daga tunda aka fisgiran shi zai mutu bai kara shan ruwa ba ga zahi ga bala'in kwanciyar kabari ga zafin fisgarai ga zafi na rana tashin alkiyama ga bala'i da fargaba ta ranar kiyama sai ga waɗansu yara sun zo da kofunan ruwa su zo su ba wannan su tsallake wannan su ba wannan su tsallake wannan sai ya miƙa hannu zai amsa sai suka hana shi ba su ba shi ba ya zo ya gaya ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya faɗa mashi ai baka da aure balle ma ka samu wannan falalai waɗannan yaran da ka gani waɗanda iyayensu suka rasu ne yaran na ƙananu ce yasa sai Allah ya hore musu Allah ya ba su wannan baiwai za su zo da ruwa su ba duk wanda kaga an ba yana da aure ne yana da mata yaran shi suka rasu ce yasa suka zo suna ba iyayensu ruwa mun ga wanda bai da aure ba zai samu wannan falalai ba ita ba in kana son ka samu falala da yawa to za ki aure ko kuma za ka yi aure sa'annan idan kai auren Allah ya azurta ki da ƴaƴa ko Allah ya azurta ka da ƴaƴa idan Allah ya amshi abin shi ba baƙin ciki ko damuwa za ki shiga ba ba yajin aikin cin abinci za ki shiga ba ba zuwa za ki dinga ihu ba kamar tsohon janareto ko tarakata sa'annan ba zuwa za ki yi miki aski ba saboda baƙin ciki ko ki yayyaga kayanki ko ki dinga kuka hawayen idanki su ƙare ko kuma su kahe a'a za ki tabbatar da waye ba ki wannan yaron Allah ne kuma Allah ya amshi abinki za ki yi haƙuri idan kika yi haƙuri waɗannan dalilin haƙurin da kika yi sai Allah sai ya sa waɗannan yaran su zama kariya daga ki shiga wuta jahannama Allah ya sa mu dace to tambaya kamar yadda muka saba me aka fahimta hadisin me yake karantar da mu kafin mu je hadisi na gaba za mu iya ciro darasi kusan 20 ko 30 daga cikin hadisin amma a bani guda biyu ko ba a fahimta da komai ba a hadisin me yake karantar da mu ba a fahimta ba kenan na farko hadisin na karantar da mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shine malamin mata na farko shine ya fara koyar da mata domin su suka zo da kansu suka nemi a sa musu lokaci su dinga zuwa su yi karatu sai annabi ya sa musu sa'annan hadisi na biyu hadisin yana koyar da mu wajibi ne mata su tashi su yi karatu ya zama dole ya zama farilla idan ke mace ce ki tashi ki je ki nemi ilimi kada ki zauna a gida ibashi kale shi kada ki zauna a gida ki ce ba za ki koyi ilimi ba a ya zama maki dole yadda sallah ta zama dole ya zama maki dole ke ma sai kin fita kin nemi ilimi an fahimta dan mun ga matan da suke matan sahabbai ba zauniya suka yi ba suka ce ai shikenan mazan mu za mu je su nemi ilimi mu kuma za mu zauna za mu zo mu kula da gida za mu dinga yin abinci ai mun kware da shinkafa da miya mun kware da kunu da sauransu a su ma sai da suka zo aka sa musu mi sai da suka zo annabi ya sa musu lokaci da kanshi nabi kenan na uku za mu koyi a cikin wannan hadisin cewa ba haramun bane makarantar matan aure an fahimta ba haramun bane mace ta je makaranta ta koyi ilimi ainihi ma sunna ce ta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai dai idan mata za su je makaranta akwai abubuwan da ya zama wajibi sai sun kiyaye su abu na farko wanda za su kiyaye shine idan za su fito daga gida za su yi shiga ta musulunci shiga ta musulunci shine za su rage duka jikinsu ba za su fito ba babu lullubi ba za su fito ba su shiga wadda ba ta musulunci ba akwai masu aqida wanda ake ce ma yan qur'aniyuna wanda suke cewa mace bai halasta ta je ta koyi karatu ba na addini kwata kwata a wajen su bai halasta ba amma kuma duk da haka sai mu ga idan matarsu wani abu ya kama za ta fita za ta je asibiti za ta fita ta je wani waje wanda ba ma huda addini ba ne amma su a wajensu inda ke bai kamata ba shine mace ta je ta koyi karatu to a sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama sunna ne mace ta je ta kiyaye shagirda na fita ta koyi ilimi domin shine malami na farko wanda ya koya musu sa'annan sai abu na uku ko na hudu wanda za mu koya cikin wannan hadisin shine haƙuri idan ɗanɗanki ya rasu kada ki dinga garga ihu da kuka sai ki yi haƙuri
ki tabbatar da cewa wannan jarabawa ce Allah ya baki wannan jarabta ce Allah ya jarabta ki sai ki samu aljanna daga cikin kuma darasan da zamu koya daga cikin kuma darasin da zamu koya daga cikin hadisin cewa ba yara uku kadai ba hatta yara hudu hatta yara bi amin idan kike hakuri zaki samu wannan falala ta shiga aljanna an fahimta to tambaya anan idan yaron ki ya mutu sai aga kina hawaye baki samu wannan falalai ba koko kina cikin waɗanda suka samu wannan falalai abana an famu ji an samu menene hujja hujja ita ce annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin jikokin shi ya rafu sai aka ga yana hawaye ɗaya daga cikin ƴaƴan shi amin jikokin shi ko ƴaƴan shi da aka ga yana hawaye sai sahabbai suka ce ma annabi ba kai bane kace ma mu ba a san kukan mutuwa kuma gashi kana yi sai annabi ya ce wannan hawaye ne na shakuwa na sabuwa wannan hawaye ne na rahama kukan da aka hana kai shine kukan da zaka dinga hidda sauti kina vibration kamar wata tsohuwar waya kina ihu kina sauti kin bani kin shiga 30 ko 40 shine ba a so amma saboda shakuwa da sabuwar da kuka yi sai aga hawaye na zubowa wani ma hawayen baki san ya zubo ba wani kuma irin jimamin da kika ji ne kin yi hakuri sai idan ki ya dinga fidda hawaye to babu wannan ake nihi ba wanda suke gab da ihu suna kuka wata ma har abinci ba ta iya ci wata ma sai sama da mutum 20 ko 50 sun tare da suna bata hakuri an fahimta shine hadisi na hudu sai hadisi na biyar assalamu alaikum la Allah waɗanda suke baya sai su matso nan kusa الحديث الخامس عن أسماء رضي الله عنها قالت جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت أرأيت إحدانا تحيد في الثوب كيف تصنع؟ قال تحته ثم تقرصه بالماء وتنضحه وتصلي فيه متفق عليه يا نادي كما مالما انا تنبايا كو نادي كما تنا تنبايا حديث النبي daga اسماء الله يقرا متى يدا قالت تتي جاءت امراه الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت wata mata ta zo wajen annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ta ce ma annabi ara'aita ihdana tahidu fi saubi fa kaifa tasna'u shin kana gani ya rasulullahi ɗaya daga cikin mu mata idan ta yi haila ta yi al'ada kenan jini na al'ada da tufafinta to ya za ta yi da wannan tufafin daga nan tufafin ya tashi aiki ne za ta yadda shi koko za ta ci gaba da sa shi amma kuma ba za ta yi sallah da shi ba menene hukuncin tufafi na mata wanda suka yi jinin al'ada da wannan tufafin ƙala sai annabi ya ce tahuttuhu ma'ana ta goge ko ta kankare idan ya bushe ko kuma ta share wannan jinin a tufafin thumma taqrusuhu sa'annan ta sa ruwa ta wanke ta murje shi bilma'i da ruwa watan dahuhu sa'annan kuma ta ɗauraye shi da ruwa masu kyau kenan wato salli fihi sa'annan ta yi sallah da wannan tufafin hadisi ne mai matuƙar amfani sosai musamman ga mata iyaye mata da kuma 'yan uwa mata sai a saurara a ji takaitaccen bayani ɗaya daga cikin asma'u amin asma'u ta zo ta tambayi annabi ta ce ma annabi ya za mu yi da tufafi idan mun yi jinin al'ada da wannan tufafin ya za mu yi da shi mun ga wani darasi na biyu kamin mu je da nisa a cikin wannan hadisin cewa hatta idan abu ya ruɗe ma sahabbai mata ba za su dinga yin ibada cikin jahilci ba a suna zuwa ba su jin kunyar zuwa su tambayi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam za su zo su tambaye shi saboda hatta wani hadisi annabi ya ce madalla da matan madina domin ba su jin kunya akan addini duk abin da ya rikice musu ko da ababen da za mu gani a al'adance ne mata na jin kunya
to su ba za su ji kunya ba domin idan kika ji kunya zaki iya aikata addini ba yadda yazo ba zaki iya yin kuskure kuma baki da lada kina da laifi domin kin ji kunya wannan tambaye sai sa malamai suka ce mimani la ya ta'allamani mutane guda biyu mimin guda biyu ba su taba samun ilimi na farko mustahayi mai jin kunya a addini kina mace wani hukunci ya same ki musamman wanda yake da dangantaka da mata sai ki ji kunya sai ki kirzuwa ki tambaya sai ki je ki dinga aikata abu na jahilci kina da laifi kina iya shiga mawuta domin baki je kika tambaya ba domin kina jin kunya nabi al mustakbiru mimin tabi shine mai girman kai din mai girman kai ni ba zan je in san kaza ba to shi ma ba zai taba samun ilimi ba to hadisin na karantar da mu mata na sahabbai ba su jin kunya in dai game da abin da yake na addini ne yadda za mu ji mace ce ta zo wajen annabi ta ce ya manzon Allah muna yin jini na al'ada da tufafinmu to wannan tufafin ya za mu yi da shi za mu bar sallah da shi ne za mu bar sa shi ne menene hukuncin musulunci ga wannan tufafin da muke yi na al'ada da muke al'ada a cikin shi mun ga cewa akan addini ba su kunya kwata-kwata ba su jin wani nauyi sai annabi ya bata amsa ya ce mata na farko ana son ki share wannan jinin ma'ana ki kauda shi ki sa wani abin da zaki fara kauda shi idan mace ta yi al'ada a cikin tufafi nata ba kawai ruwa za ta sa kawai ta wanke ta haɗa ruwan kilin ko sabuli kawai ta wanke ya bushe ta yi sallah ba a wannan bai yi ba saboda jini na al'ada jini ne wanda yake najasa ne idan kin haɗa kilin da ruwa ko sabuli kin wanke ba haka ake wanke tufafi ba kin ga idan baki zo makaranta ba kika koyi ilimi za ki ɗauki shekaru da yawa kina ta abinda ba haka annabi ya koya ba sai a saurara a ji yadda annabi ya koya sai annabi ya ce mata tahuttuhu ma'ana ki share shi idan ɗanye ne za ki sa wani abin da za ki iya kauda jinin tashin farko kamun ki wanke za ki ware kauda shi ko ki share ko ki goge shi idan ya bushe ana nufin sai ki kankare shi ki murje shi mataki na farko kenan mataki na biyu thumma taqusuhu bil ma'i sa'annan ki sa ruwa ki cuda an fahimta kin goge shi kin share mataki na farko mataki na biyu sai ki sa a ruwa ki cuda ki goggoge shi ki tabbatar ya fita idan kika tabbatar ya fita mataki na uku shine watan dahuhu sa'annan sai ki dauraye zaki samu ruwa wanda yake ruwa ne lahiya lau mai tsarki sai ki dauraye shi idan kika dauraye shi ne zaki iya sallah da wannan tufafin sai annabi ya ce watu salli fihi sa'annan ki sallah da wannan tufafin wanda kika yi al'ada da shi an fahimta an fahimta hadisin na karantar da mu yadda mace za ta wanke tufafi wanda ta yi al'ada a ciki ba yadda ake wankewa a gargajiya ba za ki ɗauko kayan wankinki duka ki masu wasu liljami ki haɗa su cikin roba ki murje ko ki sa a cikin inji kawai ki sa ruwa ki wanke ana haka mun saba wankewa a haka amma a musulunce ba haka ake wankewa ba a musulunce shine yadda Asma'u ta tambayi annabi kuma annabi ya bata amsa za ki fara samu ki kauda shi ki goge shi idan kin goge ki sa ruwa sa'annan ki murje shi ki wanke sa'annan ki samu ruwa mai tsarki sai ki dauraye sa'annan sai ki sallah daga ciki malamai suka ce hatta kayan yara wanda hitsari na ɗaya kenan wanda ko kashi yaro ya kashi a wando ba za ki ɗauko da wandon ba da sa'annan ki haɗa da sauran kaya ki wanke duka a'a kashi shi ma najasa ne za ki fara kauda wannan kashin ki goge shi a ebe in aka ebe sa'annan a sa ruwa a wanke in aka wanke sa'annan a samu ruwa masu kyau a wanke wannan wando wanda yaro ya kashi ruwan masu kyau ta sai an ga wandon ya fito lahiya lawa ruwan ba su warin kashi sa'annan kuma ba su digga kalar kashi nan kana gani idan ka ga haka wannan wandon bai wanko ba bai tsarkaku ba sai an ƙara samun ruwa wanda har sai an wanke wannan wandon ko kuma wannan tufafin wanda za a ga ya fito lafiya lau babu wata alama ta kashi ko ta fitsari a jikin shi shine wannan tufafi ya zama yana da tsarki sabanin yadda muke wata ma yaron ta zai mata fitsari kawai za ta yi yahuwa ruwa shikenan ta karya shi wannan bai yi ba yadda ya zo cikin hadisi annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam yace idan yaro ne karami wanda bai isa cin abinci ba yayi fitsari namiji a tufafinki to yadda ake zaki iya yayyawa ruwa idan namiji ne kuma bai isa cin abinci ba amma idan mace ce koda bata isa cin abinci ba to ba yayyawa ruwa zaki ba zaki kama inda tayi fitsari sai ki wanke an fahimta za a kama daidai wajejen sai a wanke sabanin yadda muka saba a al'adance ko yaro ne namiji ko mace ko ya iya cin abinci ko bai iya ba kin dauko hijabi kin sa zaki sallah yayi hitsari kawai sai ki yayyawa ruwa kawai ki je ki sallaki ba haka ake yi ba zaki kama wajen ki wanke idan ya fara cin abinci idan bai fara ba namiji ne zaki yayyawa ruwa ya wadata idan mace ce kuma dole zaki wanke wajejen me yasa ya ga hujja sai duba bulugul marab nan farko-farkon kitabu dahara cikin mamanta babin najasa nan ne wa bayaniha nan za a ga wannan hadisi an fahimta an fahimta da wannan hadisi wanda muka karanta yanzu menene darasin da muka koya a ciki sai an daga murya na'am na farko mun koyi yadda mace za ta wanke tufafi ko idan tayi al'ada da shi shine babban darasin da muka koya ɗaya kenan na biyu fa ko darasi ɗaya muka koya na biyu za mu ga duk hukuncin da ya samu mace kada ta aikata abu cikin jahilci nan tana jin kunya Allah zai kama ta mun ga mace ce fa ta zo wajen annabi ta ce mashi ya za mu yi da kayanmu da muke al'ada da su kada ki zama kina jin kunya ki dinga abu cikin jahilci cikin rashin sani na uku mun ga neman ilimi ya zama wajibi ya zama dole shi yasa wannan sahabiya ta tashi ta je wajen annabi ta tambaye shi me ta je yi neman ilimi kada ki zauna ki kunshe kamar an kunshe kosai cikin bakan leda ke ba za ki je neman ilimi ba a dole ne da wani abu ya rikice maki duk yadda za a yi idan kina da miji shine na farko wanda zai fara ilmantar da ke in bai da lokaci ko kuma bai da wannan ilimin sai ya zama ya baki dama ki je makaranta ki koyi ilimi ko kuma ki tambaya kada ki dinga yin abu cikin rashin sani ko kuma ki dinga abu cikin jahilci an fahimta su ne da hadisin na karantar da mu darussa da yawa amma su ne kaɗan daga cikin darussan da za mu koya an fahimta ila wai ka kunna take ko tana kusa shefa akwai tambaya a cikin hadisin in akwai tambaya ana iya yi ba ta speaker abin masana in zaka karanta zan baka wannan tambaya na shi ne da kace idan mutum ya yi al'ada a kayan shi to ya za a yi zai wanke zai zoya shafe kafin nan to na ji ba zai sa cikin ko kuma wani abu wanda zai wanke ba na'am malama ta tambaya kamar yadda aka ce mutum zai share zai wanke to ba zai sa kilin ko sabili ko wani abu ba tashin farko idan kika share tambaya ce mai matukar mahimmanci sosai idan kika share na ɗaya kenan wanke wai ta biyu shine zaki iya sa kilin ko sabili ko duk abin da kike so sai ki wanke an fahimta to wanke wai ta uku dauraya to shine ba zaki sa sabili ba ko kilin ba zaki sa a waɗansu ruwa ba wanda kika wanke kaya wanda ruwan sun ɓaci sai ki bar ruwa ne lafiya lau masu kyau masu tsarki sai ki ɗauraye da su an gane zan maimaita daga farko idan kika share ko kika goge wankewa na biyu shine aka ce ki murje za ki iya sa kilin ko sabili ki wanke ki fitar da wannan warin da yake ko karnin da yake yi sa'annan na uku wankewan na uku daurewa shine ruwa masu kyau ba a san masu kunwa ba a san masu kilin ba a san masu komi ruwa ne masu kyau za ki sa za ki goge an fahimta shanyawa za ka iya bushe ban fahimta da tambaye ba na'am ya bushe na'am na farko akwai wadda misali yanzu ta gama al'ada da tufafin idan ta gama kun ga idan za ta wanke lokacin bai bushe ba shine za ta iya gogewa
ko kuma ta share shi wata idan ta gama za ta bar tufafin ya dade ta dauko ya riga ya bushe to shine sai ta kankare an fahimta idan da kika dauko tufafin bai bushe ba to shine zaki goge ko ki share amma idan dama ya riga ya bushe kila kin aje shi ya dade ya dau lokaci kin ga ya riga ya bushe to shine sai ki kankare shi kin murje haka ko ki kankare ko kuma kin murje ya fara fita an fahimta to malam kake amfani da ga mai amfani da na'am na'am idan mace tana amfani da wani abu idan bai taba tufafin ta ba shikenan ana magana ne idan ya taba tufafin ki yadda zaki yi an fahimta idan ma tambaya ce mai muhimmanci sai idan ya taba tufafi amma idan kin sa abin da bai taba tufafin ba to shikenan ba sai kin yi haka ba sai dai sai ki wankan tsarki an fahimta bashi wa alaikum salam kenan kowane na'am inda ya taba zai amfani da shi to dole sai an gufar da shi sa'annan a wanke sa'annan a daure sa'annan za a iya ibada da shi an fahimta inda ya taba abin da zaki iya amfani da shi an gane ko ko menene inda zaki ci gaba da amfani da shi saboda cikin hadisin yana karantar da mu jini na al'ada jini ne na najasa najasa ne shefa akwai wata tambaye koko malam sai ne bashi we use this ba tambaya an fahimta za mu karanta hadisi na shidda wa alaikum na'am na'am idan ba na'am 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 Na'am. To tashin farko dai ba ni na ce ba annabi ya ce na ɗaya kenan na bi abinda ake nufi da kankarewa misali koko idan ya taba maki riga ya bushe ba za ki ganshi gashi nan ba to sai kin kawar da shi shine kankare ko ki share ko ki tabbatar ya kawar saboda ga idan da jinin kika sa a cikin abin da zaki wanke bokiti ko roba idan kika wanke baki fara kankare shi ko ko kika goge shi to zai zama duka kayan kin bata suke nan da jinin an fahimta tashin farko gashi ya taba gashi kina gano ko ki fara gogewa kamin ki sa shi a ruwa ki ci kuɗe da ruwa idan ana Thank you.
idan ana magana jinin al'ada mace ko ce da yadda take yi baya daukar hukunci guda amma ko yau ko gobe dai muje ɗaya daga cikin sahabiya yadda take jinin al'ada zaki ji dole ta kankare hadisin na nan kasa kadan ita idan a cikin masallaci ma sai an sa mata tafa idan ta zo masallaci jinin istihaba take yi hatta duk abin da ta sa sai ya wuce ya taba tufafinta ya wuce har sai ya taba masallaci sai an sa mata ma tafa ba ma wata takarda ba ko tsumma duk tsumma zai iya tare shi sai an sa tafa wannan flat na tafa sa'annan ya tsaya an fahimta idan ana magana na hukunci na jini to ba hukuncin mutum daya ba ana magana ne a umumi ma'ana baki daya sai mai yiwa wata ita wata ma jinin kawai duguwa ɗaya yake bai fata mata komi to kin ga ba ita ake magana ba ana magana wadda ga jinin har ya fata tufafinta kamun ta sa shi a ruwa ta cuɗe ta gama kayan duka ta wanke ake son ta share shi ta goge idan kuma ya bushe gashi da yawa shi yasa na ce idan ya bushe shine za ta kankare ma'ana ta gusar da shi ba sai ta sa shi cikin bokitin ba duka ta waga cuɗewa kayan duka sun ya mutse ta gusar da shi sa'annan ta wanke da ruwa sa'annan ta ɗauraye an fahimta to sai wata ta ga ita jinin kaɗan ne bai ma ɓata mata kaya kin ga ba da ita ake magana ba ana magana wadda jini ya taɓa ma tufafi kamar yadda ɗazuwa ta yi magana ta ce idan bai taɓa ba wani sai ba ita ake magana ba wadda jini ya taɓa ma tufafin da za ta ci gaba da ibada da shi an fahimta wata kuma dama kamar yadda zamu ji zamu zo baki ɗaya mu magana akan al'ada ta mata mata da yawa za su ji akwai gyare-gyare da abubuwan da ba su sani ba an fahimta to ba kowace mace tana ɗaukar hukuncinta za ki ji an faɗi abubuwa da yawa akan jinin al'ada ke ki ji sam ba haka kike yi ba shi yasa da yawa ake samun mata da yawa suna rikicewa a jinin al'ada musamman an ba su fatawa ne a islamiyya an ba su fatawa a islamiyya su baki ɗaya aka ba da fatawai an bi malam mai akadari ya ba da fatawa baki ɗaya to da mata sun taso musamman sun fara haihuwa suna samun matsaloli sai su ji su kwata-kwata ba ma yadda aka faɗi masa haka yake ba sai su dinga samun rikici to kowace mace tana cin gishin kanta kuma akwai yadda zaki san ke ga yadda zaki bari in yi karamin misali kamar misali a akadari mun karanta idan jininki ya wuce kina kwana 7 idan ya wuce ya kai kwana 8 to zaki ƙara kwana 3 ki ƙara kwana har sai ya kai kwana 15 ko shine ba al'ada ba haka malam mai akadari yake nihi ba idan kina kwana 7 ne lokacin al'ada ke idan ya kai kwana 8 to akwai hukuncin da zaki ɗauka ba ƙara kwanaki zaki ba in kin haka kin yi kuskure in kin bar sallah kuma Allah zai tambaye ki jinin al'ada in yana kwana 7 yake yi bai ƙarawa in yana kwana 8 yake bai ƙarawa amma akwai matakin da ake ɗauka ba kwana 3 za a ɗauka ba har ya kai kwana 15 shi ma za mu zo mu ji an gane yanzu kowace tana ɗaukar matakinta wata idan bai ɓata mata kaya wata ya ɓata mata kaya gashi tana kallo ya ɓata mata kaya to ana nihin ba za ta cusa su bane cikin kaya kawai ta wanke duka idan ya ɓata nan waje jannan kaɗai zai ke wari ko ƙarni idan ta wanke duka kuma duka tufafin zai dinga ƙarni ko ita ba za ta ji ba in ta shiga mutane za su dinga ji to sai ta kama daidai waje jan sai ta share idan ya bushe gashi alamun shi tana gani sai ta murje ko ta sa ruwa ya ta ware wanke shi daban kada wannan ruwan na wanke shi ya taɓa duka kayan ya wari ko ya ƙarni haka ake nihi idan ta yi haka sai ta sa cikin bokiti in ta sa kilin ko wani abu mun ga dama duk ƙarnin da warin ta zudda shi a can waje ba cike ba in ta wanke sa'annan kuma sai ta samu ruwa masu tsarki sa'annan sai ta ɗauraye an fahimta yanzu shine hadisin yake karantar da mu an gane yanzu akwai tambaya sai hadisi na 6 الحديث السادس عن عائشة رضي الله عنها قالت جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني امرأة أستحاد فلا أطهر أفأدع الصلاة فقال لا إنما ذلك عرق وليس بحيض فإذا أقبلت حيضتك فدع الصلاة وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي متفق عليه wannan ma hadisi ne mai matukar muhimmanci sosai
sai shi ma tsaya a saurara yana da dan alaka da bayanin da na gama a yanzu daga Aisha qalat tace kowa ya san Aisha ko zai mun dan yi magana kadan akan ta tace ja'at fatimatu bintu abi hubaysh ila annabi sallallahu alaihi wa sallam fa qalat Aisha mata annabi tace fatimatu bintu abi hubaysh tazo wajen annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai ta tambaye annabi tace mashi ya rasulullah ya manzon allah inni mura'atun ustahadu ni mace ce wanda ke istihaba shine jinin da na faɗa muku idan mace na al'ada sai al'ada ta wuce ba haila ba shine istihaba kina kwana 6 sai kiga ta wuce ta kai 7-8 to shine istihaba amma akwai yadda ake gane wannan al'ada kace ta ƙara kwanaki wani wata tana ƙarawa wani wata tana ragewa akwai kuma yadda ake gane istihaba ce ba za ki taba ƙara kwanaki ba har ta kai kwana 15 in kika ƙara kika bar sallah to ana binki wannan sallolin domin ba haka annabi ya koyar ba an fahimta to kun ji wata al'ada ta wuce ba ƙara kwanaki ta yi ba sai ta zo ta tambaye annabi tace ni mace ce mai istihaba jinin al'ada ana ce mashi haida shi kuma jinin da ke wucewa bayan al'ada ana ce mashi istihaba da larabci idza zadal ahrufi zadal ma'ana idan harafi ya canza to ma'ana na canzawa abinda ake ce ma al'ajinin haila shine jinin da ke fitowa a gaban mace idan ta kai shekaru na balaga ba tare da ciwo ba a wani lokaci sananne istihaba kuma jinin da ke zuwa ba jinin al'ada ba shine jinin istihaba ma'ana ƙari ne akan jinin al'ada sai ta ce ma annabi ni mace ce wadda nake istihaba fala athuru kuma ni ba ni yin tsarki ko da yaushe ina yin jini ko da yaushe babu lokacin da jinin ba zai zo mani ba afa ada'u salata ko afa ada'u salata shin zan bar sallah domin ko da yaushe ina jini mun ga annabi ba cewa ya ta ƙara kwana uku ba ta ƙara kwana uku har ta kai kwana 15 fa qala sai annabi ya ce la ba za ki bar sallah ba da kwanakinki na haila ya wuce za ki ci gaba da sallah illa inna ma zalika irqun wannan wani jini ne wanda ke fitowa daga jijiya walaysa bihaidin ba jini ne na al'ada ba fa idza aqbalat haidatuki idan haida ki ta zo fada is salata to sai ki bar sallah wa idza adbarat amma idan kwanakin haida ki ya wuce fa bisli sai ki wanka anki dammu thumma salli sai ki wanka daga wannan jinin na al'ada sai ki ci gaba da sallah ko da wannan jinin na istihaba yana zo maki muttafaqun alaihi bukhari da muslim ne ya ruwaito shi ba a gane ba ko wannan sahabiya ta zo gidan annabi tashin farko za mu fara karanta da kafin mu je a hukuncin hadisin idan kina da miji ki san wane ne mijinki idan malami ne kada ki zama da mace ta zo za ta yi maki tambaya za ta yi mashi tambaya ki rike tabariya ko muciya ki rotsa shi ki rotsa ta ki ce me ya kawo ta gidan mijinki idan mijinki malami ne to dole zai dinga baki maza da mata ko da yaushe domin amsa tambayoyi zai zama bai da lokaci sosai idan dan kasuwa ne dole ne zaki san wani kasuwanci yake yana kasuwancin da ya shahi mata kada da an kira shi kin ga sunan mace ki dandake mashi waya to shi yasa Aisha mun san tana da kishi amma ita ta ruwaito hadisin ta ce Fatimata ta zo gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai ta yi ma annabi fatawa ta ce mashi ni mace ce mai istihaba ma'ana bayan na gama al'ada jini na wuce mani ina al'ada ta kwana 6 ko kwana 7 sai jinin ya wuce sai ya wuce kwana 6 ko kwana 7 to yanzu zan bar sallah ne saboda ga kwanakin al'ada ta na sani amma jinin ya wuce sai annabi ya ce a'a wannan jinin ai ba jini bane na haila in kina kwana 6 to kwana 6 ne jinin al'ada ki in kika ga 7-8 tara kanki kai kwana 15 ba jini bane na haila sai annabi ya ce inna ma zalika irqu wannan jini ne na ciwo wata jijiya ce ke zidda jini walaysa bihaidin wannan ba haila bace idan lokacin haida ki ya zo sai ki bar sallah kin san kwana 6 ne sai ki bar sallah amma kuma idan ya wuce kwana 6 ko 7 in ya wuce sa'an nan sai ki wanka sai ki wanke wannan jinin ki wanka sai ki ci gaba da sallah wannan jinin shine ake ce ma jinin istihaba jinin ciwo bukhari da muslim ne ya ruwaito shi an fahimta ba mu dan yi takaitaccen bayani na farko jinin al'ada kowace idan tana son ta tsira daga rudani
sai ta san kwana nawa take jinin al'ada na daya kenan nabi sai ta san wani kala ne jininta kamar yadda ne magana dazu ko ce mace da yadda take in kin ji an ba da fatawa ta jinin al'ada kin ji baki ba irin shi kike ba to sai ki shiru akwai wanda ita kuma haka take nata an fahimta sai ki ga na farko kwana nawa ne nabi wani kala ne jinin na uku idan yazo yana zuwa da wari ne ko da karniya yake zuwa domin jinin al'ada ba kala daya bane kada mu zo a gaba mu ji an ce jinin al'ada baki ne wata ta ce ta famnata ba baki bane to akwai wanda tana baki yana da kaloli kamar haka na farko yana da kala baki na biyu yana da kala kala ruwan gwaiduwa gwaiduwa idan akwai wanda ke jin Hausa to ruwan gwaiduwa gwaiduwa kamar a fasa kwai wannan na ruwan kwai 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 haka na uku wata yana zo mata ruwan kasa kamar kasar da ake filister da ita a jikata zai zo mata shi ba baki ba shi gashi ruwan kasa kasa an fahimta wani zai zo mata wani jajjaja amma kuma yana da wani dan dabbara dabbara a ciki wata zai zo mata dunkule da gullama gullama haka an fahimta to da waɗansu kaloli shine wani zai zo mata wani fatsa fatsa shi ba yalo ba shi ba ja ba to jinin al'ada kala kala ne kada ki ji an ce wannan kala ki ce ke ba haka kike ba kowace da yadda take yi to dole mace za ta san irin kala jinin al'adarta kuma ta san kwanakinta idan kina kwana bakwai kina yin kwana bakwai kika ga jinin bai dauke ba ya kai kwana takwas to ba cewa zaki bar sallah ba tashin farko sai kiga wannan jinin da yazo miki kala jinin al'ada kine mafi yawanci in ya kaga kwanaki mata sai su gaba kala jinin al'ada so bane to ba barin sallah zaki ba wannan shi yake ce mai istihaza shi kuma abin da ke kawo shi ya zo cikin wani hadisi annabi ya ce shedan ne ke shurar jijiya daga jikin mace hijini ya ci gaba an fahimta cikin mata annabi akwai wadda ta kai shekara 8 ko 7 ita ce ummu habiba sai da ta kai shekara 8 ko 7 tana fama da wannan ciwon na jinin istihaza ciki akwai asma'u ita matan ta fi fama daga cikin matan sahabbai wadda take da wannan matsalai mata da yawa har yanzu suna da wannan matsalai al'ada ke za ta zo amma jinin sai ya zarce to sai zaki tabbatar da kina kwana 6 ne eh kwana 6 ne mataki na daya kenan mataki na biyu wani kalar jini ne ya zo yanzu kalar jinin da nake na al'ada ne to kalar al'ada ne mai yiwuwa ya ƙara kwana 2 kin samu ilimi wani watan kina yin kwana 6 wani watan kina yin kwana 7 amma mafi yawanci kila kina kwana 6 sai ya zo miki kwana 7 to wata mai zuwa wannan kwanan da ya ƙara yana iya rage shi a wancan wata mai zuwa an fahimta wata kuma yana daddatsa mata yana miki kwana 6 ko 7 sai ya zo kwana 2 ko kwana 1 sai ya dauke to da ya dauke zaki tsarki ki cigaba da sallaki idan ya ƙara kwana 3 ko 4 ko dan su kwanaki sai ya ƙara dawowa ya kwana 1 sai ya dauke yana daukewa zaki a wallahi cigaba da sallaki can yayi kwana 2 ya dauke nan yayi kwana 1 kwana nawa kenan kwana 3 ko kina kilga 3 sai ya ƙara zuwa can an dade sai ya ƙara zuwa ya kwana 3 sai ya dauke kin ga kin samu kwana 6 kenan kin gama al'adar ki an fahimta ko kuma kina kwana 5 yana zuwa sai ya kai miki kwana 7 sai kika diba kika ga wannan kalai kalar jinin da kike yi ba kalar jinin da kike yi bane wai wannan kala ya zo jini ne lahiya lau kamar kin yanke hannu ko kamar kin yanka kaza irin jini to shine jinin istihaza kawai zaki wanka ki cigaba da sallah iyaka duk sanda zaki sallah zaki tsarki ki alwala shine mace mai jinin istihaza abubuwan da ke kawo shi su ne kamar haka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan cikin wani hadisi daban shedan ne ke shugar jijiya daga cikin mahaifan mace ko kuma daga jikin mace sai jini ya dinga zuwa dan ya ruɗe mace ta rasa yadda za ta yi ta ibada ga kikin zama ko da yaushe kina al'ada yake ba sallah to shedan ya ci nasara na biyu kuma akwai wanda ake masihiri musamman a da ba a yanzu ba yanzu na ga da kyan in ana kala haka namiji na son mace an kasa shi ya rasa yadda zai same ta sai ya je sai a mashi sihiri wanda ake ce masihirin nazib mace kullun ta dinga jini kullun babu hutu ba kakkautawa wata kuma mijinta ya yi aure ya yi aure wata yi ta je a yi mata asiri duk sadda mijinta ke ɗakin amarya zai za ta dinga jini in kuma bai ɗakin jinin ya ɗauke wata kuma shi ne sihirin nazib kenan shi ma wata kuma aljanni ne ke santa idan yana santa duk sadda mijin ke garin ko yana ɗakin ta sai jinin ya dinga zuwa duk sadda mijin bai nan sai yake zuwa mun ji ɗaya daga ciki cuta ce ta aljanni
wata kuma ba sai ba ba komai ba hakan nan dan aljanniye wasa da yadda za ta yi ibada har ya danga shurar jijiya sai jinin ya zo mata wata kuma ciki ne zai shiga a mahaihuwarta sai cikin ya samu gociya bai shiga a mahaihuwai ba sai jini ya danga zo mata an fahimta wata kuma wata ciwo ne gare ta ko matsala a mahaifa sai jinin ya danga zuwa lokacin da jinin istihaza ke zuwa yana zuwa lokuta kamar haka lokaci na daya yana zuwa gab da zaki fara al'ada wata zata fara da istihaza zaka ga jini lahiya lo ba irin jinin ta na al'ada ba sai ya wuce har al'ada ta zo bai tsaya ba wata kuma tana iya sai ta gama al'ada tana gamawa shi kuma jinin istihaza sai ya wuce wata kuma in ta haihu jinin ta na haihuwa yana daukewa sai jinin istihaza ya wuce domin jinin haihuwa kwana nawa yake yi kwana 40 da ya wuce kwana 40 bai tsaya ba to ba jinin haihuwa bane jinin istihaza ne an fahimta an gane in akwai tambaya ayi karfe nawa 11:50 11:50 da 45 ba tambaya mu je gaba to in ba tambaya na'am الحديث السابع عن ميمونة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يباشر امرأة من نسائه أمرها فاتزرت وهي حائض متفق عليه حديثي السابع الحديث السابع حديثي نبوكي شيما دل akan mata ne duka hadisan ma akan mata ne hadisi na bakwai shi ma daga maimunatu qalat tace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maimunatu dai daga cikin matan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ce tace idza arada an yubashira mar'atu min nisaihi amaraha fatazara'at wa hiya haida idan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana son almubashara me ake ce ma mubashara shine matar shi tana al'ada annabi kuma yana son ya rungume ta to idan mace na al'ada mun daga cikin hukuncin jinin al'ada mutum ba zai kusanci matar shi ba ko ba za ta yi sallah ba idan to mace ce mai miji mijinta yana son ya wasa da ita ko kuma wani abu makamancin haka annabi sai ya ce ma ɗaya daga cikin matar shi ta sa izar ma'ana ta sa abin da zai rufe mata al'aura tana iya sa abin da zai rufe mata daga cinya zuwa gwiwa ko kuma abin da zai rufe mata al'aurarta sa'annan idan mai gidanta zai gungume ta ko ya wasa da ita to ya halasta tana al'ada amma haramun ne mutum ya kusanci matar shi idan tana jinin al'ada an fahimta hadisin na karantar da mu ladabba yadda mace za ta mu'amalanci mijinta idan tana jini na al'ada an fahimta kada wata bata sani ba ta ce ma mijinta ashe kai jahili ne baka karanta qur'ani ba ko hadisi gashi to gashi daga maimuna darasi ne daga gidan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam duk sadda annabi ke da bukata sai ya bukacin matan shi wanda yake da bukata da ita ta samu izar ta samu abin da zai rihe mata al'aurarta ko kuma abin da zai rihe mata daga cibiya zuwa gwiwa ko da tana jinin al'ada an fahimta akwai tambaya ga hadisin ko babu ba tambaya mu je gaba الحديث الثامن عن عائشة رضي الله عنها قالت أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من محيض فأمرها كيف تغتسل قال خذي فرصة من مسكن فتطهري بها قالت كيف أتطهر قال تطهري بها قالت كيف قال سبحان الله تطهري فاجتبذتها إلي فقلت تتبعي بها أثر الدم متفق عليه شيما ولنا حديثي دينا مغانا كان جنين العادة نماتا شيما حديثي ني wanda za mu je daga Aisha
Aisha tana ɗaya daga cikin malamai yadda muka ji jiya. Makaranta ce mai zaman kanta wanda ta rawaito hadisai sama da 1000. Na ɗaya kenan tsabai da yawa kuma sun yi karatu a tare da ita. An fahimta mu wannan hadisi ita ma ta daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda. Qalat ta ce anna mura'atan sa'alat nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an ghusla min al-haydi. Wata mata ta zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ta tambaye Annabi ta ce mashi qalat matai ta ce kaifa atadharu ya zan yi wankan tsarki. Mun ga kamar yadda muka faɗa matan sahabbai in dai abin da addini ne to ba su jin kunya, domin a cikin addini babu kunya. Shi yasa Allah ya ce cikin Qur'ani inna Allaha la yastahi ayyada rabba masalan ma ba'uda. Allah baya jin kunya ya buga misali koda da mene ne, koda da sauro ne. A cikin addini babu kunya. An fahimta matai ta zo wajen Annabi tana son a koya mata yadda za ta yi wanka na al'ada. Shi ne ta ce ma Annabi ya zani wanka na tsarki, ya zan tsarkaka idan na gama al'ada. Sai Annabi ya ce mata fa'amaraha kaifa fa'amaraha mangare fa'amaraha kaifa tagtasulu faqala khuzi tirsatan min almiski. Sai Annabi ya ce mata ta ɗauki turare na miski. Mun ga yanzu idan mace za ta yi wanka na al'ada ana son ta yi amfani da turare, saboda mafi yawancin mata idan suna al'ada jininsu na da karni ko yana da wari, to ana son ki amfani da turare domin ya kashe wannan karnin ko warin. Sai Annabi ya ce za ki riƙi turare min almiski, turaren almiski. Ba an ce dole sai almiski ba, amma almiski turare ne mai ƙamshi sosai kuma mai saurin kashe karni ko wari. Fata ɗahari biha, sai ki tsarki da wannan turaren ki wanka da shi. Ita kuma wannan sahabiya ba ta gane ba. Qalat sai ta ce ma Annabi kaifa atadharu, to ya zan yi tsarkin da shi ban sani ba. Qala sai Annabi ya ce mata tadahari biha ki tsarki da shi. Qalat sai ta ce ma Annabi kaifa, ya zan yi, ai mun bayani. Qala sai Annabi shi kuma sai Annabi ya dan ji nauyi ya warware mata mai yawa majalisa ne, akwai maza akwai mata, shi yasa Annabi ya mata bayani a dunkule. Sai Annabi ya ce mata subhanallah, irin baki gane ba subhanallah. Annabi ya ce tadahari ki tsarki mana. Sai Aisha ta ce ina jin haka na gane matar da mata gane ba. Sai na jawo ta na ce ke ga maza kada ki mama abun kunya. Shi ne Aisha ta ce fajtabtuha ilayya. Sai na jawo ta gehe faqultu, sai na ce mata tattabi'i biha asara dammi, ke bi duk inda jinin ya taɓa ki sa wannan turaren sai ki goge. To mun ji kamar tambayar da aka yi ɗazu, mun ga wata za ta ce ita jinin bai taɓa mata jiki ko? To mun ga wata sahabiya nan an ƙara bata a mafita, duk inda a jikinki ne jinin ya taɓa sai ki lakuto wannan turaren, musamman turaren muski, sai ki shawo wajejen. Duk inda ya ɓata maki ko tufafi ko jiki sai ki shafa wajejen, to za ki ji jikinki ba za ki ƙarni ba, haka tufafin nan ba zai dinga ƙarni ba. An fahimta? Bayan kin yi wanka ko idan za ki wanka, na san kowa ya san yadda ake wanka na janaba ko? Idan ma ba sani ba gobe haka akwai hadisin da shi ma yana magana akan janaba, za mu ji yadda ake wanka na janaba. Kusan akwai ababe da yawa wanda ake yin kuskure su ma za mu ji insha Allah. Na farko hadisin na karantar da mu shi ma mata ba su jin kunya in dai tambaya ce akan addini, suna zuwa su tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan mata ta zo ta tambaye shi ta ce ya za ta yi tsarki. Annabi ya gaya mata ta yi amfani da miski. Hadisin na karantar da mu idan kina al'ada za ki aje turare, yana karantar da mu dole ne mata su dinga amfani da turare, domin inna Allah ta'ala dayyibul la yaqbalu illa dayyib. Allah mai tsarki ne kuma baya an sa abu sai mai tsarki. Sa'annan inna Allah ta'ala inna Allah jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne kuma Allah na son abu mai kyau. An fahimta? Ba a son ki duk inda kika shiga a kina ƙarni ko kina wari, shi yasa ana son ki amfani da me da turare. Duk inda kika ga sawun jini ne ya taɓa sai ki dinga sa turaren a wajejen kina gogewa, to haka za ki bayan kin yi wankan tsarki kenan. An gane? Haka Annabi ya koya mata. Idan babu tambaya za mu karanta hadisi na ƙarshe, daga shi insha Allah sai gobe. الحديث التاسع عن معاذة رضي الله عنها
أن امرأة قالت لعائشة رضي الله عنها أتجزي إحدانا صلاتها إذا طهرت؟ فقالت أحرورية أنت، كنا نحيض مع النبي صلى الله عليه وسلم فلا يأمرنا به، أو قالت فلا نفعله. متفق عليه. نعم. وعن معاذة رضي الله عنه أن امرأة قالت لعائشة رضي الله عنه أتجزي إحدانا صلاتها إذا طهرت؟ فقالت أحورية أنت. Aisha, Allah ya kara mata yadda, ɗaya daga cikin mata ta zo ta tambaye ta, ta ce ma Aisha, yanzu idan muna al'ada, mun gama jinin al'ada mun yi tsarki, sallolin da ba mu yi ba za mu rama su ko ba za mu rama ba. An fahimta, kin yi jinin al'ada kin gama, to ga salloli an biyo ki, kin yi kwana biyar ko shida ba ki sallah, sai kika yi tsarki. To sallolin da baki ba za ki rama su? Sai Aisha ta ce ma matan nan, ahuriyatun anti, ahuriyatun anti, ke ba huriya ce? Akwai wani gari ana ce mashi, ƴan garin ana ce masu hawariyawa, ƴan garin akwai kawarij da yawa cikin su. Abinda ake ce ma kawarij, masu tsanantawa a addini, in an ce kaza su za su tsananta. Sai Aisha ta ce, ke ma kin fito daga wannan garin ne, to koda kin fito daga nan koda baki fito ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a lokacin shi mun kasance idan muna al'ada, idan mun gama, Annabi baya umurtar mu mu rama azumi, sa'annan kuma mu ma baya umurtar mu amin mu rama sallah ba azumi ba, sa'annan mu ma ba mu ramawa. An fahimta? Hadisin na karantar da mu, idan mace ta gama al'ada, to sallolin da aka biyo ta ba ta ramawa, amma mace za ta rama azumi ba za ta rama sallah ba. An gane? Shi ne tambayar da wannan matar ta zo ta yi ma Annabi, za mu iya rama sallah domin mun yi tsarki mun gama? Sai Aisha ta ce, kin fito daga wancan garin ne, domin su akwai kawarij suna tsanantawa sosai. To mu lokacin Annabi idan mun gama mun yi tsarki, Annabi bai cewa mu rama, sa'annan mu ma ba mu ramawa. Ma'ana hadisin na karantar da mu ba a rama sallah ga mai al'ada, sa'annan kuma ana rama azumi. Muttafaqun alaihi. Shi ma Bukhari da Muslim ne ya ruwaito hadisin. Idan mun zo, in Allah ya kai mu gobe, za mu tashi hadisi na goma. Akwai tambaya? Ba tambaya? To in ba tambaya, salli ala nabiyil karim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka alhamidul majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka alhamidul majid. Allahumma inna nas'aluka aljannah. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول والعمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول والعمل. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله ودقه وجله وأوله وآخره وحلاليته وسره. اللهم يا ربنا يا ربنا ادخلنا الجنة بشفاعة القرآن الكريم. Ya Allah, ka san bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mu. Ya Allah, marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, masu lafiya kuma Allah ya ƙara ba su lafiya. Ya Allah, ka shiryar da zuri'anmu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu ɗaya daga cikin ƴantattu a cikin wannan watan. Ya Allah, ka sanya mu ɗaya daga cikin ƴantattu a cikin wannan watan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.